abokina muna jin garin. Prince Production. Ban gan ka a gurin bikin can ba. Wallahi sai ka san Najeriya yoga baya gari. Ko? Baya gari to ba shiga da fita. To ba damuwa. Ga wannan na zo ma da shi kawai ka taba. Okay wannan kenan. Korayi ko amma. Kawai ka taba Wajen emergency. bikin nan Ba an yi ba lokaci. kai. Allah wallahi. Prince Production. Ina da lau ina lera juwa ɗau jakan nan. Kai? Ina jakan nan. Ina jakan nan. Jakan nan na ajiye zu. Jaka wani jaka ka zo kaje. Kana gengedi na shiga. Ka san miliyoyin nawa ne a ciki? Miliyan nawa ne Bari sarki ya dawo. Sarki zai dawo. Sai. Ina ka kai, ina ka kai, ina ka kai. Kai ne kaɗai a nan bakin gida. Wallahi ka nemo jakan nan.